'Yan jarida na ci gaba da yin alawadai da cin zarafin wani ɗan jarida da jami'in sanda ne a kai. Gamayyar 'yan jaridu sun yi alawadai tare da neman gaggauta ɗaukar mataki kan wani jami'in ɗan sanda. Cikin wata sanarwa da tashar rediyo ta Premium ta rabawa manema labarai a daren Litinin mai ɗauke da sa hannun shugaban sashin labarai na tashar Muktar Yahaya Usman ta bayyana yadda aka ci zarafin ma'aikacinta. Muktar ya ce ɗan sandan ya ci mutuncin ma'aikacinsu mai suna Muhammad Bello Dabai wanda yake kan bakin aikinsa. Wato dai yana ɗaukan wani labari cikin tsari da ƙa'idar dokar aikin jarida. Majiyarmu ta rawaito cewa a yammacin ranar Litinin ne wasu jami'an 'yan sanda suka je kofar gidan rediyon inda suka nemi Mr. Dabai. Bayan sun gan shi sai suka nemi tafiya da shi. Sakamakon ganinsa da suka yi yana ɗaukar bidiyon wani ɓarawo da suka biyo. Shi kuma ɓarawon ya cika wandonsa da iska. Wannan dai na matsayin fakewa da guzuma wajen harbin karsana. Tunda da shi ɓarawon ya gudu sai suka kama ɗan jaridar. Wani daga cikin jami'an 'yan sanda da suka je domin tafiya da ma'aikacinmu ya yi barazanar harbinsa muddin bai amince sun tafi da shi ba, inda bayan ya yi turjiya aka samu wani mai saurin hannu cikin jami'an ya daddalawa Mr. Dabai mari. Sanarwar ta bayyana jami'an 'yan sanda na Area Command da ke Metro da aikata wannan aika-aika wanda a ƙarshe suka tafi da shi ɗan jaridar zuwa ofishinsu. Ko da hukumar rediyo ta tuntuɓi kwamandan da ke kula da wannan shiyar ta jami'an 'yan sanda ya bayar da umarnin a saki ɗan jaridar amma ba tare da wata alama ta ɗaukar tsatsauran mataki ba. A don haka ne tashar take kira da rundunar 'yan sanda da sauran masu ruwa da tsaki kansu gaggauta ɗaukar mataki da ladabtarwa ga duk jami'in da ke da hannu a wannan aika-aika ko kuwa ɗaukar mataki na doka ta ɓangaren su. To, sai dai a tattaunawar jaridar Nigerian Tracker da Justice Watch, kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Haruna Kiyawa ya ce, tuni sun sulhunta kan wannan batu. Majiyarmu ta Alƙibla ta tuntuɓi shugaban sashin labarai na Premier Radio Muktar Yahaya Usman ya musanta batun inda ya ce har yanzu suna dakon rundunar domin jin martaninsu kan wannan aika-aika bayan sun miƙa koken a rubuce. Wannan ba shine karin farko ba da ake samun jami'an tsaro da cin zarafin 'yan jarida a jihar Kano. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryen mu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewar mu tare da ku. Domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.